ina kai ina shiga harkar wannan ai sai addu'a Allah ya shirye shi. Ina ai ba zan yi masa addu'a ba sai Allah ya tsine masa. A'a ai ubangiji ya ce idan ka tsine dan wani kai ma za a tsiye naka ba kyau idan ka ga yaro ya lalace yi addu'a Allah ya shirye shi sai Allah ya shirye shi. Ai wanda ya lalace aka kuma lalata shi ya dade lalacewa kenan. Allah dai ya shirye shi amma yaron nan yayi nisa. Sannu a'a zaka ga ya mata makota fa wallahi abun kunya za. Wani tari ne sai mun yi mun gondon daga nan wurin zaki fita. Ko tarin yunwa ne? Ina dan Allah dan annabi mai gida kai shi yanzu makwatan mun suka ji fa dan Allah haba. Yanzu abin da nake so da ki. Idan ki samu Adamu. To. Ki ce da Allah ya samu yara a ci gaba da gyaran gonan nan tawa. San wa'annan yaran na ba noman za su iya yi ba. Haka ne. To a samu ɗan aiki biya su ci gaba da aiki. To shi kenan kafin Allah baka lafiya. Ba mamaki ne za a kai ni mutalla a yi mun gwaji.